la yazini illa zana aw mushrik to hada isnadun sai wannan isnadi ne kyakkyawa kenan wasu malamai sun raunana waccan fasarar da wasu malamai ke cewa ana nahin aure azani la yakun illa zanat maznati ba zai aure ba sai maznata to an ka dauki wannan fasarar kace haka take to zaka kare ta kanka nan gaba dan ba mu cewa zaka kare ta aya nan gaba zaka kare ta kanka domin za a samu mutum ne kirki tawar maznati kuma ana samu kowanne mu zai ita mai ana samu ne za a samu mutumin kwarai sai kaga an hadu da kadara ya aure maznati